mata, dan Allah ki da ɗai mani gata. Nana Khadija ta garkuwata, na zo ki da ɗai mani gata. Mulki Kadiru man ya sha'u, ya Allah ka cika ni da baiwa. Allo nake kai majingina, Allah na ɗebe ni kewa. Ma'ana in ɗanɗana shi, ko da zan zama gawa. Ruhi zai riske haske ne na murada da jiyarwa. Nana Khadija ta garkuwata, na zo ki da ɗai mani gata. Da salati summa adadin ƙauna da kewa. Dan soyayya ta tsakani da Khadija marar kurewa. Wannan ya zamo dalili na kusanta ta da suwa. A cikin wannan salati a sana cikin barban rufewa. Nana Batulu iya dalili na yabo ban fasa yi ba. Ya ummi uwata ta ruhi, na san ban ji da kewaye ba. Kausara manufar tabara, aiko da ba sallama ba. Ya cika makin bishara, ce na annabu ba da wai ba. Nana Khadija ta garkuwata, na zo ki da ɗai mani gata. Ya aliyal a'ala mashata, menene ba a bayyana ba. Na gane ka cikin kadimi, Allah ma bai koya kai ba. Balle a cikin bayanin annabi bai ce ba da kai ba. Ai asali daga shi ga kai ne, ai wannan ba gaibu ce ba. Basabbace na tanadi na, kai ka zaman tonin wakili. Ban san da akwai gani ko ba da ido ba kamin dalili. Kai ne kai mani caji, ga sabis kuma koli. Kullum a cikin wadatar kira nake babban misali. Nana Khadija ta garkuwata, na zo ki da ɗai mani gata. Wali shahid zana koma, hakikani ne ko misali. In na zo da hakikani to lallai da akwai sakili. Shi sakili sai misali, duk domin na hitar shi hili. Sanulki in ya biyo hakiki, ai masu fahimta sai kalili. Salamu alaiki rahin asirin addini babbar makaranta. Kwana ne bisa hanya, dan na san makaman nufata. Bankwasar hadarar Khadija, shi ka dada da nasuwata. Domin na san za ta buɗa ta ban albarkar zahar binta. Nana Khadija ta garkuwata, na zo ki da ɗai mani gata. Ga rijalai sun yi nisa, a tintini suka ba marata. Damshinsu na alwala sam, ai iska ya bushe shata. An tara gaban diyarki, da mijinki kiman gata. Ki shigar ni idan iyali ne, ba hanya sai data. Ya dai a gidan risala, murmushi mai ɗauke nauyi. Majin nutsuwar nubuwa, zuciyarsa ta samu danyi. Mahaifiyar 'ya'yan mukama, mai sakawa idansa sanyi. In nasararsa yana alaka, dole gare ta mu zama bayi. Nana Khadija ta garkuwata, na zo ki da ɗai mani gata. Za mu sha a cikin gidanki, murmuran gana salsabila. Injalan madara da sirki, an haɗa shi da zanjabila. Lazimi ne ambatanki, bukuratan kuma wa asila. Inda kike mana tanadi ne, muka ambata ko da kalila. Gaggauta ka yaba wa umma, tun kafin yau mi sakila. Ma'awwala da akwai bayanai masu yawa jimlar jamala. Samfurin a ciki na samo, nan nake da dayin kwalala. Zahirin kauna a fili yana abuwar gidan risala. Nana Khadija ta garkuwata, na zo ki da ɗai mani gata. Ku ne ake bi sai a tsira, babu fakiri ba gani. Tun akwai rai ya kamata
masu so a gurin nabiya ba kamar ki muƙaddama da tun arinsi babu karya. Ai wasu sai dan ta yi daɗi ita ko ba haka nan ba, auna ka gani da kanka ko da ban fayyace ba, yaya soyayyar ta soma wai ko dai baka kaddara ba, yi da kai ya wuce umarni kai ka sani ba dan faɗawa ba. Shi da kansa ya ce kawarta san fa babu cikin biyayya, ni ko na ce na amshi wannan dan da shi ne babu ƙarya. Musa mai basarakiya ne mai yin yabo ku yi mai hidaya, na Khadija ku shafe dubbai ku sanya fitilla da walƙiya. Ina santa dan Allah ki da ɗai mani gata, na Khadija ta